Malaman addinin Musulunci sun jinjina wa Erdogan bayan kifar da gwamnatin Assad. Sakatare janar na ƙungiyar malaman musulmi ta duniya IUMS ya jinjina wa shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a shafinsa na sada zumunta dangane da ƙoƙarinsa bayan kifar da gwamnatin Assad na Siriya. Sakataren janar na ƙungiyar malaman musulmi ta duniya IUMS ya jinjina wa shugaban ƙasar Ali Muhammad As-Sallabi ya yi wa shugaba Erdogan addu'a inda ya yaba masa a ranar Lahadi a shafinsa na sada zumunta. Shugaban kasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan wata ni'ima ce daga Allah ga al'ummar Turkiyya da kuma al'ummar da basu da kariya. Ya Allah ka ɗaukaka sunansa cikin masu kawo gyara kamar yadda ya bayyana ranar 'yanci na haskakawa a Siriya. Kuma muna roƙon Allah ya ba su tsaro, kwanciyar hankali, adalci da zaman lafiya. Malamin ya kuma ƙara da cewa al'ummar Siriya sun 'yantar da ƙasar su ta hanyar haɗin kai. Mai laifi ya tsere sannan mulki ya rushe. 'Yan siyasa ko kuma 'yan Siriya masu 'yanci na shiga Damascus suna sanar da nasara, kamar yadda ya ƙara da cewa bayan samun kwanciyar hankali an sake gwabza faɗa tsakanin dakarun gwamnatin Assad da masu adawa da gwamnatinsa a ranar 27 ga watan Nuwamba a yankunan karkara da ke yammacin Aleppo, wani babban birni a arewacin Siriya. Fiye da kwanaki 10 dakarun adawa sun kaddamar da farmaki inda suka kwace muhimman garuruwa, sannan a ranar Lahadi babban birnin kasar Damascus. Ci gaba da aka samu cikin sauri wanda ke samun goyon bayan rundunonin sojoji da suka sauya sheka ya kai ga rugujewar gwamnatin Assad bayan shekaru 13 na yakin basasa. Yaƙin da Isra'ila take yi da Gaza, wanda ya isa kwana na 430, ya kashe Falasɗina akalla 44,708 tare da jikkata mutum fiye da 106,000 a Lebanon. Isra'ila ta amince ta tsagaita wuta bayan ta kashe fiye da mutum 447 tun daga Oktoban shekara ta 2023. Rundunar sojin Lebanon ta sanar da cewa mutum ɗaya ya mutu, sannan kuma sojoji 4 sun jikkata a wani harin da Isra'ila ta kai a kudancin ƙasar, inda anan ne aka cimma wata yarjejeniyar tsagaita wuta a watan da ya gabata tsakanin Hezbollah da Isra'ila. Sanarwar da rundunar ta fitar ta ce makiya Isra'ila sun kai hari kan wata mota kusa da shingen binciken sojoji na SAF, inda suka kashe wani ɗan ƙasar tare da jikkata sojoji 4. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar ya rawaito cewa jiragen saman makiyaya sun kai hari kan wata mota akan hanyar SAF Alhawa kusa da wani shingen binciken sojoji, inda ya kashe direban farar hula. Mutum 5 ne suka mutu a zirin Gaza da Falastinu, yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da kai munanan hare-hare a yankin, kamar yadda wata majiyar kiwon lafiya ta sanar. Majiyar ta ce harin da Isra'ila ta kai kan wasu fararen hula a Jabaliya da ke arewacin Gaza ya yi sanadiyar mutuwar mutum 3. Majiyar ta kuma kara da cewa an kuma kashe mutum 1 a wani harin da Isra'ila ta kai a Kerbet Aldas da ke arewacin Rafa, kudancin Gaza, yayin da wani Falastinawa kuma ya rasa ransa a wani harin da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai a wannan birni. A cewar shaidun sojojin Isra'ila sun buɗe wuta kan tantunan 'yan gudun hijira a yankin Mawasi da ke yammacin Rafa. Sojojin Isra'ila sun kuma ƙona wata makaranta da ta kasance matsugunnin fararen hula a Bet Lahiya domin tilasta musu tserewa daga ginin. Sojojin Isra'ila sun kuma ƙona wata motar ɗaukan kaya unguwar Zaitun da ke kudu maso gabashin birnin Gaza. Sojojin sun tsayar da motar mai zaman kanta ne a lokacin da ta nufi yankin kudancin yankin a hanyar Salah al-Din, kamar yadda shaidu suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Anadolu. Sun kara da cewa sojojin sun tilasta direban motar ya sauka daga kan motar, inda suka kai shi inda ba a san ko ina bane, sannan suka bankawa motar wuta. Isra'il da ke yaƙi da ƙungiyar Hamas da Falastinawa na dab da cimma wata ƙwarya-ƙwaryar yarjejeniya ta tsagaita wuta, kamar yadda kafar watsa labarai ta Isra'ila ta bayyana, inda take ambato majiyoyin siyasa. Kafar watsa labaran ta ambato wata majiya wadda bata bayyana sunanta ba, wadda ta ce bangarorin biyu sun kusa cimma wata yarjejeniya ta tsagaita wuta wadda ake sa ran za ta kai tsawon wata 2. Sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Sanata George Akome ya buƙaci 'yan siyasa daga arewacin ƙasar nan da neman tsayawa takara a zaben shugaba na shekara ta 2027 su jira har sai shekara ta 2031. A cewar sa lokacin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kammala wa'adi na 2 na shugabancin ƙasar nan. Akome a hirarsa da gidan talabijin na TBC ya ce daga kudancin Najeriya ne ya kamata a fitar da shugaban ƙasa shekara ta 2027. Shugaba Tinubu ɗan kudanci ne kuma a bar shi ya kammala wa'adinsa.
wa'adinsa na biyu, duk da wanda ke neman mulkin ƙasa daga shekara ta 2027 ya jira zuwa 2031. Akum ya ƙara da cewa ya kamata a bar 'yan kudu su yi mulki na shekaru 8 daga nan sai ya koma arewa, idan ba haka ba za a lalata ƙasar nan. Tun baya da gwamnatin Tinubu ta soma yunkurin yi wa dokar harajin ƙasar garan bawul, gwamnatinsa ke fuskanta adawa daga arewacin ƙasar nan.